Amfanin sex ko kwanciyar aure a mata, both side yana da amfani, amma yau zamu yi magana ne akan na mata. Na farko, sex yana da very important role da yake playing a jikin mata, because it's very important. Mata yawan yi, it's very important a mata. Na farko, abin da yake ma mata shine menopause. Menopause shine wani lokaci da mace take kaiwa wanda tana daina al'ada. Tana zuwa wani lokaci ne a shekara 45 zuwa 50. Yeah, so yana delaying din menopause. Yawan sex yana delaying din menopause, because idan mace ta kai menopause din nan, komai na jikinta yana ragewa. Estrogen level din jikinta yana sauka, baya karuwa. Fatan jikinta yana tattarewa, tana samun wrinkles kenan, da al'auranta gabanta yana bushewa, baya samun wannan functioning din da yake yi kamar da. So ana samun abubuwa suna reducing sosai idan mace ta shiga menopause din nan. So yana delaying shine yana dan daukan lokaci. Idan a ce za ta shiga menopause ɗinta a shekara 45, zai iya dagawa zuwa 50 zuwa 55. Kun gani? To ana iya samun wannan delay din. Na biyu kuma, kamar yadda na ce, wrinkles yana gyara fata. Na gaba kuma shine kwakwalwanta, tunaninta yana wanke mata tunaninta, yana wanke mata kwakwalwanta, kuma yana rebooting, yana refreshing kwakwalwanta da memories ɗinta. Yawwa, za kai da kanka ma a matsayin ka na mai gida ma za ka samu tunaninta yanda ya kamata. Tunaninta yana kokari, saboda akwai wasu sinadarai wanda suke wannan din kwakwalwa. Ideally ma, idan mutum ya dade bai yi aure ba ko baya having sex, ideally ya kamata duk wata ya dinga zuwa a psychiatric asibitin mahaukata, ana duba mishi kwakwalwar shi, because akwai wani nau'i na taɓin hankali ko kuma damuwa da zai shige shi. Yana rage mata depression, yana rage mata depression da sauransu, kuma yana sa mata flexibility shine za ta dinga flexible, yani kashin jikinta yana motsawa, zai iya juyawa daga wannan angle din zuwa wannan, za ta iya motsa jikinta ko da a ce ba exercise take ba. Kun gani, mata da yawa ba sa exercise, to wannan kamar exercise yake. Akwai wasu muscles da yake a vagina din mace, a al'auran mace, muscles din nan. Yawan yin sex yana yi kamar tana exercise din muscles din da yake a vagina dinta, because wannan wurin, jijiyoyin wurin da muscles din wurin suna buƙatar motsa, suna buƙatar exercise, saboda yana ma vagina amfani. So a yayin da ana yawan yin wannan abin, kamar ana motsa shi, kamar ana musu exercise. Yana yawan sa mata farin ciki, suna yawan kasancewa cikin farin ciki. Yana sa period ɗinta ya regulating yawan period ɗinta, ya gyara mata period ɗinta. Ba ta dinga samun matsala wurin period ba. Irregular period ɗin da ake samu yana gyara period. Ba ta dinga samun matsala wurin period ba. Yawan ciwo, cramps din nan, yawan ciwon mara, ciwon baya, yawan ciwon kai, yawan zazzabi, mace duk zaka ga ta daina. A yayin da mace ta yi aure, tana samun wannan abubuwan, za ku ga cewa ta samu raguwan yawan zazzabi, yawan ciwon kai, yawan period pains din nan da take samu ciwon, yana refreshing, yana relieving pains da sauransu. Amfanin shi kenan. Za ku ga ko da ce mace tana yawan rashin lafiya, za ka ga ana ce aure take so. Da zaran ta yi aure, da za ta samu saukin wa'annan abubuwa. Haka ne yake psychology. Yana ƙara mata orgasms, yawan sha'awa, orgasms, yana ƙara mata orgasms, yana ƙara sa ta gane, yawan yin shi kuma yana ƙara sa ta gane ina ne G-spot ɗinta, ina ne wannan ɗinta. Iya sex tana ƙara iyawa, tana ƙara iya wa'annan abubuwa, tana ƙara ƙwarewa, tana ƙara gane ɓangaren da ta fi jin daɗi da sauransu. Kuma yana rage risks na ciwon zuciya, heart problem. Yana rage risks na heart problem, because tana yawan samun farin ciki, so ba ta cikin damuwa, ba ta cikin depression. Yana rage wa'annan abubuwa, yana rage su sosai. Tana samun strong hormones, ba ta samun matsala na hormonal imbalance. Tana samun strong hormones, yana rage hormonal imbalance. High blood pressure ko low blood pressure, this still tana samun sauki daga ire-iren wa'annan abubuwan, insha Allah. Da sauran abubuwa makamanci. Mentally health ɗinta, za ku ga she's okay, she is very suitable a mentally health ɗinta. Yana taimakon mata sosai, yana kare ta daga shiga ɗaukan bacteria da sauran abubuwa. Yana da fa'ida sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace.